Saddam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin waɗannan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure. Domin kuwa wuta ka cinna wa kanka, kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Saddam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba? Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari ne haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri na ba. To yanzu kana neman shawara ta ne, ko ku har yanzu kana da wata dabara? Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara, ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na isanar da kai, ba wai ina nufin baka isa bane, kawai linzamin shedan ne ya fusge ni. To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu? Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu. Yanzu me matsalarka wacce take damunka? Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko mutuwar Ana. Na biyu sanin wanda ya kashe ta. Na uku inda kuɗin suka shiga. Na farko dai Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewa kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su. Rehan, lafiya na ganki haka? Rana 9 na barawo, rana 1 tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata. Babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Lokacin da na tambaye ka wani abu akan kesin sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci. Yes, come in. Ina ta buga kofa. Ba bude ba lafiya?
wallahi bacci ne mai dan nauyi fara dauka na ke haƙuri. Ba damuwa. Dama ina so na tambaye ka ne. Allah ya sa na sani. Ka san Fales Hospital? Na sani, ba ki da lafiya ne? Lafiya na galo wallahi. But amma an ce can ne asibitin Ana? To ina so na je na dan bi gudanar da wani bincike a wajen. Me yake bukata a gare ni? Ina so mu je tare. Ina ka tsaya ne haka? No, ina tunanin na manta wani abu a ofis kamar na manta ba komai ma dai kawai ba komai kamar na Sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr. in fact office din Dr. Sale. Okay, Dr. Sale. Okay. Wannan na farkon. Okay, wannan office. Thank you very much. Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da saboda haka za mu dan yi bincike ne kaɗan a nan wajen. Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa ana Sha'ibu? Na santa. Alhamdulillah. So da Allah a cikin laluranta na ciwo wai tana da ciki bayan haka tana da cutan kansa? Duk wannan bayan da ke ne ban san shi ba saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta. Ana ba ta da ciki kuma ba na tunanin tana dauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita. Ya haka yi ka san haka? Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka. Na tabbatar yanzu zaka gamsu da abin da nake gaya maka cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta dauke da wata cutar kansa. Thank you. Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So, na kuma gode Allah ya saka da alkhairi. So, next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah. Thank you very much. Thank you. Na gode. Na gode. Yawa. Malam lafiya za ka shigo min ofis ba excuse? A da Allah na dakta din da yake zama a wannan ofis. Kake magana ban zaman. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo min ofis babu excuse. Kai waye ne wannan? So ka yi haƙuri na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah ina daktan da yake aiki a wannan guri na. Ni ne mai wannan ofis. Babu wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ne. Da Allah baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan? Babu wanda yake zama a wannan ofis. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi. Asali ma ranakun da muke da su na hutu Asabar da Lahadi ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis. Da Allah wannan biran fa. Ai ni ban san ma da wannan biran a rubuce.
da Allah in baka damu in ba za ka damu ba ina son biran nan mana Allah. Babu damuwa. Bismillah. Thank you. Na gode. Ba damuwa. Har Allah. Ka lafiya. Na gode. Kashe kana ciki? Sorry da Allah ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Yake gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibiti. So shine muka shiga na duba ta. Amma me yasa baka bari mu na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba? No don worry kake da. Bayan na musu bayani nace tare nake da aboki aiki. Kuma ke ma kina gaishe ta. Allah ya sauke mu je to. Amin zo ba kes. Wado, ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu na jiran ka. Yalla bai. Ai ba za a same su ba yanzu. Sai dai gobe saboda sun tashi. Wani oda ce na baka ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu duk inda zaka je umarni ne na baka. Wallahi ba za a same. Stupid. Baka da hankali? Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba? Jimana, look. Me yake faruwa ne haka? Look at this. Yalla bai cewa in kai a mai printing kuma sun tashi. Look, na sha gaya muku, ku rika girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Wai za ku rika irin wannan abubuwan? Hakuri yara ne sai a hankali abubuwa. Ko irin wannan abu ina daure min kai wallahi. Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari. Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce. Indai za ta fitar da ni zan bi ta. Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince idan na sanar da kai za ka bi ta. Me zai hana bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana in dai mai neman hanyar ne. Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi? Insha Allah zan bi in dai bata haure ka'ida ba. Ina son ka samu Raihan ka zauna da ita, kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya. Samu Raihan. Samu Raihan fa kace? Amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma ka bi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannan ki da aiki. Sannan ka ne. Na san zaki mamaki da gaina a ofis ɗinki saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki ko? Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai. Kamar yadda ni ma dalili yake kai ne naka ofis ɗin. Haka ne. Idan ba za ki damu ba ina so za mu dan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ne dai. Why not? Bismillah. Zona. No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right? Saddam. Rehan.
ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayan mu. Wato kin gane ko irin da way yanda ke aikinki ke jajircewa cikin aikinki ke gware kwazanki wani abin shi yake burge ni sai naga ya kamata in yaba miki kin gane. Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganar yabon kwazona ne a ko gaban waye za ka iya yaba. Kawai ka faɗa min zahiri ka daina faɗa min baɗini. To ƙarya na gaya miki? Kina gani za ki min kwarjini da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da ya sa na kirawo ki na gaya miki ko ki yadda ko kar ki yadda. Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode. Menene Sadam yake boye mu wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, buri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan, Assalamu alaikum. Na'am. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you. Na gode kaji? Na gode. Thank you. Sorry. Dama ofisin ka zan je. Okay, gana. Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin. Wa ya gaya miki?